Wannan fa'ida idan kana fama da lalurar ƙanƙancewar gaba ko kuma kana fama da lalurar ƙarancin mani a jikinka ko kuma kana fama da lalurar tsinkewar mani ko kuma kana fama da lalurar saurin inzali ko kuma kana fama da lalurar sanyi na jiki ko na mara ko kuma kana fama da lalurar rashin kuzari. Idan kana fama da lalurar rashin kuzari ko kuma ka je jima'i da matarka minti 5 yayi yawa ka kawo ko kuma minti 5 yayi yawa bayan ka gama kawowa jikinka zai mutu, ma'ana ba za ka iya komawa ba. To wannan fa'ida in sha Allahu kai amfani da ita za ka samu waraka cikin yardar Allah. Ko kuma idan kana fama da lalura ta yawan ƙanƙancewar gabanka har ya kai matuƙar da za ka kwanta da mace ba za ka iya biyan buƙatarta ba, ba za ka iya biya mata buƙata ba. To in sha Allahu a cikin yardar Allah kai amfani da wannan fa'ida za ka samu waraka cikin yardar Allah. Sannan bayan ka yi amfani da wannan fa'ida cikin yardar Allah, duk lalurar da muka lissafo muku ku kai amfani da wannan fa'ida cikin yardar Allah za ku samu waraka. Yadda za ka yi amfani da fa'ida ce ba mai wahalar nema ba, fa'ida ce mai sauƙin nema. Yadda za a kai ana buƙatar ka mallaki kankana ake so, wala'alla ƙwallonta ko ka mallaki ƙwallon kankanai ko kuma amma fi buƙatar ma ka mallaki ƙwallon. Idan ka mallaki ƙwallon sai ka yanke ta kamar yadda ake yanka na 200, sai ka fere ta, sai ka gutsura ta a cikin kofi, sai ka zuba ta cikin blender. Ragowar sai ka sa a cikin firiji ka rufe. Sannan idan ka zuba ta a cikin blender sai ka ɗauko murfi ka rufe blender nan taka, sai ka murza ta. Bayan ka murza ta murzu sai ka zuba ta a cikin kofi. Ana buƙatar ka ɗauko madara milk ta gwangwani kenan, sai ka fasa sai ka zuba rabi. Idan ka zuba rabin sai ka ɗauko garin kanunfari ake so, cokali ɗaya ƙarami amma ake so, sai ka zuba ka juya ka hautsana shi. Idan ka juya shi, bayan ka gama juyawa, yadda za ka yi ka sha wannan fa'ida bayan ka ci abinci kenan. Sai ka sha wannan fa'ida kafin ka kusanci iyali. Da awa ɗaya ake so kafin ka kusanci iyali da ka sha wannan fa'ida. In sha Allahu in kana fama da saurin inzali za ka samu waraka ka daina. A cikin yardar Allah idan kana fama da lalurar ƙanƙancewar gabanka zai zazzako, zai yi girma, zai ƙara ƙiba, zai zama ƙato wanda ko ka kwanta da iyalinka za ka yi saurin gamsar da ita cikin yardar Allah. To masu sauraron mu, ku danna mana alamar ƙararrawa sannan ku yi mana sharing. Bayan kun mana sharing sannan ku yi mana comment. Duk lokacin da muka ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku cikin ƙanƙanin lokaci a cikin yardar Allah.